To jama'a, kada dai ku manta, ku danna mana subscribing, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To jama'a, wannan ita ce jarumar Kannywood, wato Rahama Sadau, wadda take gudanar da harkar fim ɗinta a Bollywood a can India. To jama'a, kada dai ku manta ku danna mana subscribing, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ayyukanmu da zarar mun dora. Muna godiya.